Zahiri fa kawo ɗan sarki zamu iya sashi a cikin manya-manyan mawaƙa shi ma da suke taka rawar gani a faɗin Najeriya nan. Duba da yadda yake fitar da waƙoƙin shi kuma masoya suke jin sa, suke jin daɗin su kuma suke matuƙar alfahari da su. To zamu iya sa shi ma a cikin manya-manyan mawaƙa wanda suke taka rawar gani a faɗin Najeriya. Duba da yadda shi ma yake taka rawar ganin ya fitar da waƙoƙin da yake iri daban-daban, zamu ga yana fitar da waƙoƙi masu matuƙar daɗi, masu kuma ratsa zuciya ta yadda idan ka saurari kawo ɗan sarki zaka ga ya fitar da waƙa wacce idan ka saurare ta zaka san da cewa waƙa ce wacce za ta ratsa ma zuciya, mai matuƙar daɗi wacce idan ka saurare ta zaka tabbatar da cewa waƙa ce wacce aka yi ta don masoya su ji ta, kuma su ji daɗin ta kuma su yaba da ita. To ina ƙara yi masoya godiya da suke bibiyar wannan fasihin mawaƙi mai suna Kawo ɗan sarki, wannan a kowane lokaci ke taka rawar ganin shi wajen fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban. Zan iya cewa za ku iya mun shaɗin bidiyon nan zuwa group ɗinku na watsa da na ɗora, domin haka in nake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban. Ina ƙara yi masoya godiya wanda suke bibiyar channel ɗin kuma suke sauraron dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban. Wannan shafi wannan fasihin mawaƙi mai na gaba sani da Kawo ɗan sarki, kowa da sun yi sosai a ɓangaren taka rawar gani da yake tabbatar da waƙoƙin shi masu matuƙar ingantattun daɗi masu ratsa zuciya. Da su da kuma shaɗin bidiyon zuwa group ɗinku na watsa da na ɗora domin ku tabbatar da duniya cewa kuna bibiyar channel ɗin. Zahiri fa Kawo ɗan sarki zamu iya sashi a cikin manya-manyan mawaƙa shi ma da suke taka rawar gani a faɗin Najeriya nan. Duba da yadda yake fitar da waƙoƙin shi kuma masoya suke jin sa, suke jin daɗin su kuma suke matuƙar alfahari da su. To zamu iya sa shi ma a cikin manya-manyan mawaƙa wanda suke taka rawar gani a faɗin Najeriya. Duba da yadda shi ma yake taka rawar ganin ya fitar da waƙoƙin da yake iri daban-daban, zamu ga yana fitar da waƙoƙi masu matuƙar daɗi, masu kuma ratsa zuciya ta yadda idan ka saurari kawo ɗan sarki zaka ga ya fitar da waƙa wacce idan ka saurare ta zaka san da cewa waƙa ce wacce za ta ratsa ma zuciya, mai matuƙar daɗi wacce idan ka saurare ta zaka tabbatar da cewa waƙa ce wacce aka yi ta don masoya su ji ta, kuma su ji daɗin ta kuma su yaba da ita. To ina ƙara yi masoya godiya da suke bibiyar wannan fasihin mawaƙi mai suna Kawo ɗan sarki, wannan a kowane lokaci ke taka rawar ganin shi wajen fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban. Zan iya cewa za ku iya mun shaɗin bidiyon nan zuwa group ɗinku na watsa da na ɗora, domin haka in nake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban. Ina ƙara yi masoya godiya wanda suke bibiyar channel ɗin kuma suke sauraron dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban. Wannan shafi wannan fasihin mawaƙi mai na gaba sani da Kawo ɗan sarki, kowa da sun yi sosai a ɓangaren taka rawar gani da yake tabbatar da waƙoƙin shi masu matuƙar ingantattun daɗi masu ratsa zuciya. Da su da kuma shaɗin bidiyon zuwa group ɗinku na watsa da na ɗora domin ku tabbatar da duniya cewa kuna bibiyar channel ɗin. Zahiri fa Kawo ɗan sarki zamu iya sashi a cikin manya-manyan mawaƙa shi ma da suke taka rawar gani a faɗin Najeriya nan. Duba da yadda yake fitar da waƙoƙin shi kuma masoya suke jin sa, suke jin daɗin su kuma suke matuƙar alfahari da su. To zamu iya sa shi ma a cikin manya-manyan mawaƙa wanda suke taka rawar gani a faɗin Najeriya. Duba da yadda shi ma yake taka rawar ganin ya fitar da waƙoƙin da yake iri daban-daban, zamu ga yana fitar da waƙoƙi masu matuƙar daɗi, masu kuma ratsa zuciya ta yadda idan ka saurari kawo ɗan sarki zaka ga ya fitar da waƙa wacce idan ka saurare ta zaka san da cewa waƙa ce wacce za ta ratsa ma zuciya, mai matuƙar daɗi wacce idan ka saurare ta zaka tabbatar da cewa waƙa ce wacce aka yi ta don masoya su ji ta, kuma su ji daɗin ta kuma su yaba da ita. To ina ƙara yi masoya godiya da suke bibiyar wannan fasihin mawaƙi mai suna Kawo ɗan sarki, wannan a kowane lokaci ke taka rawar ganin shi wajen fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban. Zan iya cewa za ku iya mun shaɗin bidiyon nan zuwa group ɗinku na watsa da na ɗora, domin haka in nake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban. Ina ƙara yi masoya godiya wanda suke bibiyar channel ɗin kuma suke sauraron dukkan wasu fasihin